Allahu akbar, duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau shiyarin naka kadai muke da bukata da kuma ka rubuta mana alhamdulillah a comment section. Jama'a wannan shine ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar da ta wuce, bayan zagin da yawa fiyayen halitta har ubangiji mai girma bai bari ba. To a maganar da nake muku a yau, jiya da daddare mun samu labarin cewa matasa zakakurai masu kishin addinin musulunci wanda sun sadaukar da rayuwarsu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kashe wannan bawan Allah. Kisan da suka mishi din ba zai yi ma mu kawo shi cikin social media ba, saboda ya saba wa dokokin duk wani platform na social media jama'a. Amma abin da muke da bukata da masoyan annabi, ku rubuta mana alhamdulillah. Su abin da jama'a ba su gane ba shine musulmi ba yana da jallayi wanda idan an tsallake masa duk yadda yake ji a jikinsa to wallahi sai ya ɗauki mataki. To alhamdulillah masoya annabi, na tabbatar da cewa bawan Allah nan da dama mutane sun kalle shi kuma sun ga bidiyonsa a baya lokacin da ya ɓatanci ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dai zancen shi ya ƙare. Allah ya sa mana soyayyar annabi a cikin zukatar mu. Allah ya rufa mana asiri.